ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Jama'a barkanmu da sake saduwa, barkanmu da warhaka. Yau ma mun sake zo muku da wani sabon tricks na wani bidiyo wanda in ka natsu sosai ka kalli wannan bidiyon zai ma amfani sosai. Sannan kar ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana like. Wani sabon bidiyo ne muka zo muku da shi wanda yake da abun mamaki. Abubuwan da ya ƙunsa suna nan dai ga su nan dai da yawa dai, amma za mu ɗan yi bayani ne akan waɗansu daga ciki. Wannan bidiyon zai nuna maka yadda in dai ka ajiye wayarka, duk wanda ya taɓa wayar ba tare da izininka ba, za ta ɗau hotunansa ta ajiye maka har sai kai mai wayan ka zo za ka gani duk wanda ya taɓa wayarka a bayanka. So ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku kalli wannan tsarin abun yadda yake. Da farko kafin ka fara komai ya kamata ka samu wani application a cikin Play Store. Sunan application ɗin Uplock. Za mu ajiye maku link ɗin bidiyon application ɗin a description. Mun gode. Yanzu a misali sai mu buɗe Play Store. Idan mun buɗe Play Store sai ka sacin sunan application ɗin Uplock. In ka rubuta Uplock ga shi nan dai a sama sai ka danna sacin. Za ka ga Uplock ga sunan dai da yawa, amma ga wani shine na uku. Za ka ga wani circle kuma ga kwaɗo a jikinsa. So wannan application ga shi dai shine na uku a list. Shine idan ka installing nashi in ka gama akwai kuma waɗansu ɗan setting za a yi. Already ne ina da wannan application na riga da na installing. So ba za mu je setting ɗin kawai gadan-gadan. Za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a cikin description. Sai a misali idan ka shiga wurin setting na wayanka, setting kamar ga settings kenan mun shiga, sai ka dubi yadda aka rubuta apps and notifications. Idan ka shige shi ka ga application ɗin ga shi aka rubuta mishi Uplock, sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa zai nuna maka wani abu kamar wannan. So a layi na biyu ga shi ka ga rubuta maka permissions, sai ka danna wannan permission ɗin. In ka danne ka ga wayannan duk abubuwan da suke alamun an kulle su, ka ga ƙwaya ɗaya a ƙarshe shine alamun an buɗe shi. To za ka buɗe application ɗin, ka buɗe wayannan abubuwan gaba ɗayansu ɗaya bayan ɗaya za ka buɗe su. Idan ka gama buɗe su sai ka fita ka dawo waje ka nemi yadda application ɗin yake. Ka ga shi ana a ƙarshe Uplock. In ka buɗe sa zai kai ka wani waje kamar haka. Ka gane? Zai kai ka wani waje kamar haka. Wani mai tsaye yake nuna. In ya kai ka wani waje kamar haka, ka gane? Ya kai ka wani waje kamar haka. To kaga zai nuna maka ga settings, ga Uplock, ga kuma screen. To abin da za ka shiga shine za ka shiga settings. Ka gane? Ka ga settings, ga password settings, ga settings, ga sauran lock screen settings, observer ga sunan dai da sauransu. Abin da za ka fara shiga shine za ka shiga settings na ƙasan wannan. In ka shige shi, to wannan application ɗin ma za ka iya ajiye mata wasu lambobin sirri wanda ko ka ba mutum ne idan ko da ba ka son ya ƙarar ma da caji, idan ya kai adadin kamar a misali awa ɗaya ba ka son cajin ka ya ƙare, ya kai awa ɗaya, kai duk yanda kake ko da ba ka gari wayan na hannun shi za ka iya dakatar da wayan ta iya yin aiki. Za ka iya saita musu wasu lambobin sirri wannan in ka danna su ka sending a wannan number a wannan wayan inda wannan wayan take, inda sun kallaci ka tura wannan message ɗin a cikin sim card. To za ka ga wayan ɗin za ta kulle kanta sai kai ka zo ko kuma sai ka faɗa musu lambar buɗewa. Ka ga wani wuri aka rubuta lock initialization. Ka gan shi? Ga shi anan shi ne uku. Idan ka danna sa, a'a ba shi bane sorry. Ga wani wuri kaga aka rubuta masa, ka je ƙasa kaɗan ga wani wuri aka rubuta masa lock delay, unlock limit ga su nan, sai ka danna unlimited. Ka gane? Unlimited ka danne.
ga kuma wani aka rubuta mishi log engine, improve log engine, aka danne kansa. In ka buɗe shi zai nuna maka yanzu ka danna OK. Ka buɗe wannan application ka ga wani permission sai ka sake buɗe shi. In ka buɗe shi ka ga ya buɗe nan. Ka ga ya nuna maka wani abu dai a nan kamar gasu nan dai. To sai ka sa password na wayanka ne ba wai na application ɗin ba, na wayanka password da kake using nashi a waya. Misali ka ga nawa idan ya buɗe ka ga ya nuna maka settings complete. To ma'ana setting yayi, an gama wannan setting. Sai ka dawo baya kuma ka zo wannan lock screen settings. Ka ga zai nuna ma wani waje kamar wannan. Gashi nan dai ka ga abin da yake ko. Ga wani to sai ka gangara ƙasa. Ga wani wuri zai nuna maka system lock. Aka buɗe shi. Wayannan application ɗin gaba ɗaya za ka buɗe su suma gaba ɗayansu. To ga wani kuma ya nuna maka smart lock a ƙasa. In ka buɗe shi zai nuna maka wani waje kamar wannan. Aka fita harkar wannan bai da amfani sosai. Aka koma sama password settings na farkon nan aka danna kansa. In ka danna kansa ga wani wuri ka nuna maka log type, use fingerprint, password gasu nan dai. To in password kake so ka ga gashi nan sai ka danna password. Sai ka creating password da kake so ka gane. Ka danna mishi password da kake so gashi nan. Sa 22 guda 4 sai ka danna OK. Sai ka sake maimaita wannan password ɗin 2222 sai ka danna nan. Ya shiga. To a ƙasan shiga wani abu aka rubuta password hint sai ka danna kansa. Ka gane wanda wannan shine unlocking pin wanda number buɗewa wanda ko da ka tura message ya rufe wannan wayan. In ka danna wannan za ya buɗe wannan wayan. In ka sake tura message da wannan zai buɗe shi. A misali sai mu sa unlock. Muka sa unlock wato alamun buɗewa kenan sai ka danna OK. Ga lock type. Kaga yadda aka rubuta lock type gashi nan sama sai ka danne shi. To password pin password karata gasu nan sai ka sa password karata. In ka sa shi zai kai ka waje kamar ka sai ka rubuta abin da kake so. To kamar misali bari na rubuta suna misali bari na sa ummi UMMI sai ka danna wannan alamar koren nan. Sai sake nuna maka sa wannan abu ka sa wannan password ɗin ka maimaita shi. Sai nuna maka UMMI sai ka danna nan ya riga da ya shiga. Ka gane wannan password ɗin ya riga da ya shiga. Saboda kowane lokaci in dai kana so ka kulle wayan ko da ba tana hannunka bane ko yana hannun budurwanka. So idan ka tabbatar da sim card kana da number sim card nan yana cikin wannan waya kawai sai ka rubuta mishi lock a message ka tura a wannan layin. Layin yana wannan saƙon yana shigawa za ka ga wayan ta kulle kanta gaba ɗaya direct. In kai wannan sai ka zo wannan fuskan da zai rubuta maka app lock. Gashi nan ka gan shi. Ga wani alamun kwaɗo a gefe kusa da saman batir. To wannan kwaɗon nan kowane lokaci za ka yi ƙoƙari ka bar shi a rufe ne. Ka ga yanzu ya nuna maka end all service. Ka ga alamun kwaɗon an buɗe ta. So idan kana son wayan nan ta yi aiki duk lokacin da ka tura message ta rufe kanta ko kuma duk wanda ya taɓa wayanka baka nan ya ɗauki hotonsa to dole sai ka rufe wannan kwaɗon. Ka ga yana maka start all service wato ya fara aiki kenan ka gane. So idan kuma mutum ya zo ya ɗauki wayanka ba tare da izininka ba ya zo ya buɗe ya yi maka wasu abubuwa dai wanda wayan na da password ba su ba shi daman ya buɗe abin da yake so ba. To inda za ka gane shi sai ka kirga layi abu na 4 kaga password settings lock screen observer nan shine aka danne shi in ka shige shi. To ma'ana duk kaga dai an nuna maka dai no lock sai da yanzu nan babu wani wanda ya shiga wannan wajen yi ƙoƙarin yin wani abu. Wallahi ya ɗauki hoton saboda wayan tana hannuna ne ba bar wa kowa ba. Amma duk lokacin da wani ya taɓa wayan yake cikin security ba tare da izininka ba in ka zo nan observer kana buɗe nan immediately zai nuna ma hotonsa. Zai nuna ma hotonsa komai ko da ya yi ƙoƙarin cire wayan a security ko da sau nawa ne zai nuna ma hotonsa. Ka gane inda za ku yi wannan kenan. Za mu ajiye muku bidiyon link na application ɗin a cikin description. Allah ya ba mu sa'a. Sannan don Allah ku danna mana subscribe.